Gaskiya Nura ‘yan Inuwa ya yi nisa sosai da ba za a taɓa kamo shi ba. Gaskiya Nura ya yi nisa sosai. Ya yi nisa fiye da tunanin mutane. Ka duba fa, wannan Chinese ne suke sauraro waƙarsa a jami'ar koyar Hausa ta ƙasar China. Yanda suka sa waƙarsa suke saurare. Gaskiya Nura ya yi nisa sosai jama'a. Gaskiya na sara maka Nura. Amma ina mai bada haƙuri oga, kamawa ta ne, social media ne, dole ne mu ambaci sunan kadare da mutane za su fahimta. Ina mai bada haƙuri. Gaskiya oga ka yi nisa. Bikin da ajabi yana gurin kainuwa a kogi kuna da